Imam Hassan As-Subudi dan gidan Sayyida Fadima jinin manzon Allah. Ya maula ya Imam Hassan Al-Subudi dan gidan Sayyida Fadima jinin manzon Allah. Ina tuba gunka Rabbi ne mai zunubai ne, ya arham rahimi na kai mai jin kai ne, ka gafartar laifukan da na yi maka na zo ne, ina kama kafa da ahalin manzon Allah. Allah dan girman Muhammad Rasulallahi, kaman ka shafi zaljalal ka wanke min ruhi, ka bani kusanci da istiqama lillahi, fagen sarrafa baitika na zamto bulala. Ka gaji salatin da zai kure kun ya kuno, ya sa kudura girgiza a ya arrahamanu, in kawo ma'aikin da kai kiransa abul kauno, ka sa aliyar samu kofar su na bolla. Ya maula ya Imam Hassan Al-Subudi dan gidan Sayyida Fadima jinin manzon Allah. Annabin da Rabbi yake kunya, uwar girma Sayyida Makiya Madaniya, ki mai izini zan yaban Imamul Kulliya, sabida isar Sayyida Khadijatu dan Allah. To Imam Ali ambatanka sai masana Allah, ya gudumar Rabbu ka baje kila wakala. Imam Hussein san ku ne cikar bautar Allah, ku yarda da ni sai dan isar manzon Allah. Ya Imam Hussein to shakti jana bul Abbas labbaikum shehi, aya barhama kaulahi ku ta zamun ruhi, kila suna yi ladabi gaban mai yarwa futuhi, da baban safati ya shak suka yi riji alkifula. Ya maula ya Imam Hassan Al-Subudi dan gidan Sayyida Fadima jinin manzon Allah. Salamu alaikum muradu tushen albarka, Imamul Kulli Abu Muhammad labbaika, jinin Fadima dan Imam Aliyu mazadirka, Imama zai sha zaman kalau sirrin Allah. Kafin Allah kabuwa ya ba a yi maka geji, dukan hadarori imamu kai ke daga gunji, ka zama madadin kauni kaf cikin ka muke caji, da jallan kaɗai takar ilahu silar sallah. Baita so ku ne cikar duka imani, da kyanku ake kin shugaba Sayyidul Kauni, kun zama rama gundukan halittun Rabbani, dumaita da isar kushi da Allah suka kulla. Ya maula ya Imam Hassan Al-Subudi dan gidan Sayyida Fadima jinin manzon Allah. Haske daga haske Imam Hassan ikon Allah, mabuɗin du arziki kake taskar daula, madafar ba'i majingina kake alkibla, karimul gurama madakatar duka jumla. To nagartaccen jarumin ilahu tsatsan Ali, mai tsarkin nasaba da kyan sufa ga kyan hali, mai tsantsar haƙuri da kau da kai da rasuli, ka gaji ma'aiki ta ko'ina ma ka bulla. Ya Imam Hassan As-Subudi
Fari dogo mai cikar kamala a halitta, mai dogon gashi yala ka gasaita, mai dimfil a kuma tiga karan hanci santa, mai wani kyawun murmushi kamar manzan Allah. Ya Maula ya Imam Hassan Al-Subuhi, dan gidansa ya da Fatima jinin manzan Allah. Numfashin halara tsatsan da Rabbi yake kishi, komai ka faɗa na ji take Allah ke yin shi. Imamu Hassan wanzuwar ka ce sashi ta sa aka sarrafu shi kaɗai ne ta Allah. Ya sayyidin sabiri na nurin anwari, shiru ya yi shiru da jinka sayyidil aburari, ladabi ya yi ladabi gaban ka kairul akayari, bayi dole mu faɗi gunka ya sirrin Allah, mun faɗi gabanka. To kai ɗaya ne kafin zuwan kama an yi bishara, Allah ne ke gargaɗin halittunsa ta bara. Dumai ja muku shi ya ce a ce ya yi asara, sannan ba shi babu janna ko ya kura sallah. Ya Maula ya Imam Hassan Al-Subuhi, dan gidansa ya da Fatima jinin manzan Allah. As'alukum imamu kutai ta bayani, sannan ga wai imuna a cikin Qur'ani, wa atizal qurba haqqahu ma tainuni, lallai babu kamar kuma su sunna da farilla. Ya Imam Hassan, bayani a bayana kafi karfin lissafi, kawai imani ake a bar bude shafi, mai san gane isar ka ya Imam zai shiga haufi, wasiyar annabu ma a so ku saman sallah. San ka Imamu sanda ya wuce soyayya, ina binka ina yabanka har ƙarshen ƙurya, na rantse da isar ilahu ban maka tarayya, ni dan gani kashe ni ne akan ka kawai Allah. Ya Maula ya Imam Hassan Al-Subuhi, dan gidansa ya da Fatima jinin manzan Allah. Da gaske nake son ku ko wuta ko aljanna, ya alil baitu ku na sanya a gabana, mai zagi yayi masu sharrika kan ku auna, kai alkawari in na mutu san ku shine fasila. Yau ma zan sa stop Imam ka da ɗan sirri, ka suturta ne Imamu dan isar ummul kairi, ka karan dafa'i ka bani karfin annuri, a ne autan su kai riji bawa